martaba na garin Gombe. Asha. Abu shi ne sanadi. Haka. Sarkin mu na Gombe Abubakar Rabbana ya kare ka. Hayya kai. Mai martaba jinin bubayaro. Sarkin Gombe gaba dai. Gatan uwa uba har yaro. Sarkin Gombe gaba dai. Jamu mu je zuwa fa sarki hero. Sarkin Gombe gaba dai. Idan ana rubutu za saka karo. Sarkin Gombe gaba dai. Tafi uban sarakuna sama hero. Sarkin Gombe gaba dai. Yau ka shekara tara gamji. Sarkin Gombe gaba dai. Na ga makiyanka sun shiga gwanji. Sarkin Gombe gaba dai. Kaje maza zaki sarkin daji. Sarkin Gombe gaba dai. Kura da damusa a sa musu weji. Sarkin Gombe gaba dai. A cikin miya ana saka yaji. Sarkin Gombe gaba dai. Sirrin gyaɗa ku ce masa ɓulji. Sarkin Gombe gaba dai. Saki bugu na ganguna na sarauta. Sarkin Gombe gaba dai. Sarki na Gombe ya daga tuta. Sarkin Gombe gaba dai. A Afirka duka ya musu rata. Sarkin Gombe gaba dai. Daga kwalliyar anan na fahimta. Sarkin Gombe gaba dai. Daga dokunar gidan na sarauta. Sarkin Gombe gaba dai. Da rawanin sama na ce ku fahimta. Sarkin Gombe gaba dai. Ku ce ɗawinsu. Sarkin Gombe gaba dai. Sarkin sarakuna kafinsu. Sarkin Gombe gaba To dai. fa don kama fa ya ɗara nasu. Sarkin Gombe gaba dai. Da kwarjinin ka ya ɗara nasu. Sarkin Gombe gaba dai. Haƙuri mu ce faɗi kafinsu. Sarkin Gombe gaba dai. Adalci ko ana zancen Sarkin nan. Gombe gaba dai. Yan Gombe ma suna tabbatin Sarkin nan. Gombe gaba dai. A arewa ma ana tabbatin Sarkin nan. Gombe gaba Kai dai. a Afirka ma ana tabbatin Sarkin nan. Gombe gaba dai. Ka amone duniya sarkinmu. Sarkin Gombe gaba dai. Ubanmu maganin kukarmu. Sarkin Gombe gaba dai. Fitila na Gombe albaharinmu. Sarkin Gombe gaba dai. Ubangida na hakimin yawunje. Sarkin Gombe gaba dai. Amadu Bello hakimin bullata. Sarkin Gombe gaba dai. Zaman kuma ashe na amana. Sarkin Gombe gaba dai. Kamaru suna ta jin sunanka. Sarkin Gombe gaba dai. Dan ba hakimi ya bada sunanka. Sarkin Gombe gaba A nan ba na gane shi yana kaunarka. Sarkin Gombe gaba dai. Da ma'amanar da take a tsakani. Sarkin Gombe gaba dai. Sarki na Gombe na zo gunka. Sarkin Gombe gaba dai. Autanka ne fa sarkin waka. Sarkin Gombe gaba dai. Ka sani fa kai kaɗai na ka waka. Sarkin Gombe gaba dai. Kuma ba ni wa kowa waka. Sarkin Gombe gaba dai. Ka kaɗai ina rika kan waka. Sarkin Gombe gaba dai. Da hakimin mu kaga shi ma naka. Sarkin Gombe gaba dai. Sarkin wakar ku ba ni da mota. Sarkin Gombe gaba dai. Mai Gombe taimaka ban mota. Sarkin Gombe gaba dai. Idan ka gani fa ba ni da mota. Sarkin Gombe gaba dai. A kafa nake tafe ma harka. Sarkin Gombe gaba dai. Da na wuce su nuna ni haka. Sarkin Gombe gaba dai. Ku taimaka ku dan ban mota. Sarkin Gombe gaba dai. Hakimin mu sannan dan albarka. Sarkin Gombe gaba dai. Malami kake ba fadan Allah. Sarkin Gombe gaba dai. Hakimin mu mai yin tafsiri. Sarkin Gombe gaba dai. Saraki shehi. Sarkin Gombe gaba dai. Saraki kai kake kuma shehi. Sarkin Gombe gaba dai. Fa da sun masa ka ja musu aya. Sarkin Gombe gaba dai. Da sun masa ka ja tafsiri. Sarkin Gombe gaba dai. Da sun kada sai ka ja musu yasin. Sarkin Gombe gaba dai. Su san shehi ai da kwai bambanci. Sarkin Gombe gaba dai. Gani autan naziru sarkin waka. Sarkin Gombe gaba dai. Dan gida ga lamtaccen yawun Sarkin Gombe gaba dai. ta amanar sarkin mu na Gombe. Na fade. Sarkin Gombe gaba daya dan shehu mai jimiri. Shekara tara ka cika kan mulki Allah ya yi ma guduri. Sarkin Gombe gaba dai. Dan shehu mai jimiri. Shekara tara ka cika kan mulki Allah ya yi ma guzuri. Allah Allah sarki tabaraka ni zan zabarko. Cika da lafiya sarkin Gombe. Na ba mu agoga da ma kullum tabaraka ban iko. Cika da lafiya sarkin Gombe. Albar man da Rasulullah nabiya masoyi ne gunka. Cika da lafiya sarkin Gombe. Dan yi wakar mai girma Abubakar sarkin mu na Gombe kake.
salon tafiyar banki mu je zuwa bakan ɗaki ga kwarjini kamar zaki in ka sa maki ya gunji sarki na Gombe alkhairi komi abun ka kan tsari sarkin wakar ka yau na zo autan Naziru ne mai girma sarkin Gombe Allah ya ba mu sa Allah ya samu dace amin 081 48 95 91 97 autan Naziru